بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da karatunmu na Masa'ilul Jahiliyya za mu tashi darasi na 4 yau muna 5 ga watan Rajab 1447 26 ga watan 12 2025 za mu tashi kan matsala ta 3 ko? Masa'ilul Jahiliyya kamar da ya gabata wasu abubuwa ne da ake aiwatarwa ko ake aikatawa ko ake faɗa ko ake ƙudirewa, sawa'un ya shafi ƙudirewan zuci ko faɗa da baki ko kuma aikatawa da gabbai waɗanda annabi alaihi salatu wassalam ya tarar ana yi kuma aka ce an soke su. don abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar sun kasu kashi 3. akwai kashin da an basu yadda suke, kamar sunan watanni, sunan ranaku, sunan yadda ake ba da diya raƙumi 100 da wasu abubuwa yadda ake sa tufafi da ɗan gyare-gyare da aka yi na laduba. to sannan kuma kashi na 2 shine abubuwan addini yadda annabi Ibrahim ya zo da su, ba a canza su ba, na Akida da Tauhidi wasu daga ciki su ma aka basu. sai kuma abubuwan da an gurɓata su, an lalata su, wasu shafi aƙida ce gurɓatacciya kamar haɗa Allah da abokin tarayya da ya masa shirka, wasu maganganu ne gurɓatattu, wasu kuma ƙuduri ne gurɓatacce, wani kuma aiki ne gurɓatacce kamar ɗawafin zagaye ɗakin Allah tsirara da makamantansu. duk waɗannan su ne malam ya yi ƙoƙarin tattara mana su a nan, wanda na gaya mana a farko cewa ya kafa hujja da ayoyi guda 70 a cikin alkur'ani mai girma game da abubuwan duk da ya kawo zai kawo hujjarsa cewa wannan yana cin abin da ake yi kafin zuwan annabi alaihi salatu wassalam. bayan annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ja kunne ya hana wannan abin. za mu tashi ko malamai suka ce jahiliya ba za ta dawo gama gari ba, wato ba za a dawo zamanin jahiliya kowa ya koma jahiliya ba, amma za a samu wasu maganganu irin na zamanin jahiliya har yanzu ba a daina su ba, ko wasu ayyuka irin na zamanin jahiliya har yanzu ba a daina su ba, ko wani kudiri irin na zamanin jahiliya har yanzu ba a daina ba. za a iya samun wasu mutane ko wasu ƙungiya ko wani gari ko wata al'umma ko wani yanki ko wani jinsi ko wani yanayi da ake aiwatar da wani abu na zamanin jahiliya, amma ba za a ce an koma jahiliya gaba ɗaya bayan ga alkur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a doron ƙasa ba. to muna kan na 3 ne ko na 4? na 6 za mu tashi ko as-sadisa. abu na 6 malam ya kafa hujja da abu na farko shine wanda ake a zamanin jahiliya, shine wato bautawa wani Allah tare da hada Allah da tarayya a ciki, wato shirka. babban laifin da ake a zamanin jahiliya shine shirka, na farko kenan. na 2 shine rarrabuwa a cikin addini. na 3 malam yace mana shine sabawa shugabanni da kuma tawaye da da rudu. sannan kuma na 4 malam yace shine sun gina addininsu ne akan takalidi, haka naga ana yi ba hujja ba dalili. sannan na 5 daga ciki shine yaudaruwa da yawa, ruduwa da yawa, a ce muna da yawa. wannan malam yace ba hujja ba ce, muna da hujja shine ba muna da yawa ba. akwai 'yan hujja jari, akwai 'yan jari hujja. wanne ne daidai? hujja jari ko jari hujja? hujjarka jarinka ko ba hujja, ba jarinka ne hujjarka ba. an ce ina hujjarka, me yasa kake kaza, ga hujja. me yasa kace a bar kaza, ga hujja. to wannan hujja ita ce jarinka. in baka da hujja to baka da jari. to shine abu na 6 al-ihtijaju bil mutaqaddimina, wato kafa hujja
da mutanen farko. Wannan yayi kamar da na hudu, amma akwai dan bambanci. Wancan takalidi ne, wannan kuma kafa hujja da mutanen farko, cewa ai da abin nan daidai ne da na farko sun yi, ko da abin nan daidai ne da waɗannan ba su yi ba. Wato can nesa kenan, wannan kuma nan kusa kusa. Inna wajidana aba'ana yana nufin nan kusa kusa, mun samu iyayenmu suna yi. Qurunul ula kuma can ƙarshe a ce ai can farko ma ba haka ake yi ba. To kusan dai kamar su ɗaya. Wannan alhitijaju bil mutaqaddimin ka qawlihi fama balul qurunil ula qala ilmuha inda rabbi fil kitab. To me ya shafi abin nan din da ya shafi karnonin farko, wato suna kafa annabi Musa hujja da cewa to su karnonin farko ya al'amarin su yake. Ma sami'na bi haza fi aba'ina al-awwalina, mu ba taba jin wannan a wajen iyayenmu na farko ba. Idan an kafa musu hujja ko an ba su dalili ko an zo musu da fadar Allah ta'ala ko aikin da Allah yake so a yi ko abin da Allah yake so a bari, tuna dama annabawa sun zo da abu uku ne. Na farko su gaya wa mutane waye Allah, da mutane ba san Allah ba sai ta hanyar annaba. Su gaya wa mutane waye Allah, qul huwallahu ahadullahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga an gaya maka waye Allah. To sai na biyu, me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari. To shari'a kenan. Sai su gaya wa mutane to Allah ya ce ku yi kaza, Allah ya ce ku bar kaza. To idan mun yi kazan mun bar kazan, me Allah zai mana? In ba mai kazan ba, ba mu bar kazan ba, me Allah zai mana? To sai lahira kuma ta zo, maganar lahira. Don kun je lahira, wannan abin da aka sa ku yin da abin da aka ce ku barin, a kansa za a yi muku hisabi ranar alkiyama. Idan kun mutu za a tashe ku, za a tambaye ku abin da aka sa ku yi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Za a tambaye ka sallah, za a tambaye ka azumi, za a tambaye ka zakka, za a tambaye ka haji. Duk abin da aka sa ka yi za a tambaye ka, in ka yi ko baka yi ba. Abin da aka hana ka za a tambaye ka, ka hannu ko baka hannu ba. To jama'a za su kasu kashi biyu, wani ya yi wani bai ba. Wani da aka ce ya bari ya bari, wani da aka ce ya yi ya yi, wani da aka ce a bari bai bari ba, da aka ce a yi bai yi ba. To kaga wuta kenan. Wanda aka ce ya yi aka ce ya bari aljanna. Wanda aka ce ya yi ya ƙi ya yi, aka ce ya bari ya ƙi ya bari wuta. Da haka shine cikon aikin annabawa, su gaya mana Allah, su gaya mana abin da Allah yake so a yi a bari, su kuma gaya mana sakamakon da zai biyo bayan ƙin yi ko yi, da sakamakon da zai biyo bayan wanda ya yi abin da aka sa shi ya bar abin da aka hana shi, da kuma sakamakon wanda ya ƙi yin abin da aka sa shi kuma ya ƙi barin abin da aka hana shi. Shi sa shari'a gaba ɗaya yi na yi ne, bari na bari. To wani in an ce ya barin ai ba a bari ko, wani an ce ya yin ai ba ya yi, wani an ce a barin zai bari. Yanzu al-Imam Zahabi ya tara mana kaba'ira guda 70, manyan laifuffukan da yake ga an fi yin su manya guda 70 ya tara. To sai ka ɗau wannan littafin ka je fihirsa, ba ma sai ka karanta littafin ba, ka kalli ɗaya na shirka, sabawa iyaye, cin amana, ƙarya, ha'inci, zamba, kaza ka lissafa, sai ka auna kanka. Waɗannan laifuffukan da malam ya kawo wanda ya ciro su daga alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ithma wal fawahisha illa lamam. In kuka nisanci gima-gima, ashe Allah ta'ala ya kasa laifi, akwai gima-gima manya-manya, akwai kaba'ir, akwai ma kaba'ir, akwai almuhlikat, abubuwa masu halakarwa. Ijtanibu as-saba al-mubiqat, ku nisanci abu 7 masu halakarwa. Wanne ne? As-sihr, al-shirk, as-sihr, qatl an-nafs, akal mal al-yatim, akal riba, ko tawalli yawm az-zahab, qazaf al-muhsanatil mu'minatil ghafilat. To kaga sai ka auna kaga waɗannan abubuwan guda 7 da suke halakarwa, wanne kake yi wanne baka yi. In duk kana yin su, ya zaka tuba? In duk baka yin su, ya zaka gode wa Allah ka kiyaye? In kana wasu baka wasu, wanne kake yi wanne ne baka yi? To shine yace wannan yana cikin wato abin nan su shine kafa hujja da almutaqaddimin. Sannan asabi'atu al-istidlalu bi qaumin utu quwan fil afhami wal a'mal fil mulki wal mali wal jahi. Kafa hujja da wasu mutane da aka ba su ƙarfin fahimta da ƙarfin aiki da ƙarfin mulki da ƙarfin kuɗi da kuma ƙarfin daraja. Su kafa hujja da su cewa ai su ma suna da ƙarfi, ko akwai masu ƙarfi da basu bi ba, ko akwai masu kaza. Faraddallahu zalika bi qawlihi wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an
wa absarun af'ida fama agana anhum sam'uhum wala absarun wala af'idatun min shay'in iz kanu yajhaduna bi ayatillah. So duk kudinka da iliminka, kamar yanzu masu kafa hujja da cewa ai kasashen da suka ci gaba su sun ci gaba suna zaune lafiya amma ba sa sallah, ya su musifa bata fada musu ba, su ba su imani da Allah ba su imani da manzala ba su imani da musulunci ba, amma kuma sun gyara garuruwansu, suna da wuta, suna da ruwa, suna da security, suna da kaza. Mu kuma nan gashi mun yi imani da Allah da manzansa da musulunci, amma kuma muna cikin talauci, muna cikin wahala, muna cikin kunci. Wasu kan kafa hujja da wannan su ce me yasa to aka samu haka? Sai mu ce ba ku gane ba ne, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nash. Kai ma da zaka ce ka ki imani da Allah da manzansa da musulunci, duniya bude maka za ta yi, saboda ka cinye ta anan. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ya. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaka kana sa'yu mashkura. kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Duniya dama haka ne. Duniyan nawa ce? In ka ji daɗin na minti nawa ne? In ka sha ni'imar ta kwana nawa ce? Za ta ƙare. To da haka mutane ba sa gane jarabawa. Allah ya ce fa kuka kangare mun sai in ba ku duniyar. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Allah ya ce da kafirai da yawa za su yi fatan ina ma sun yi musulunci, amma Allah ya ce zarhum basu ya'kulu wa yatamatta'u, su ci su sha su ji daɗi, wa yulhihimul amalu, guri ya shagaltar da su. Za ku sani wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathawallahu. Kafirai suna ci suna jin daɗi kamar yadda dabbobi suke ci suke jin daɗi. Saboda haka ba a kafa hujja da mutum wai yana cin duniya ko ya samu duniya ko ya samu kwanciyar hankali. Ina ma kwanciyar hankali yake ba imani. Mutumin da zai je rataye kansa, mutum kaga ya rataye kansa, duk a inda aka fi rataye kai aka fi kashe kai da kai, ai ba kasashen musulmi ba ne. Kasashen da ba na musulmi ba su suka fi kashe kansu da kansu, saboda yawan masu kashe kansu. Wani ya je ya fada gaban tarago, wani ya hau sama ya fado, wani ya je ya tari mota, wani ya fada titi, wani ya je tsakiyar titi ya jika kansa da fetur ya cinna kansa wuta. Da gwamnati ta ga abin yayi yawa sai ta bude ofishin kashe kai da kai. Gashi na rubuta zo in kana son ka kashe kanka gashi, sai ka zo a baka fom ka ciki. Ce abin duniya ya min yawa ina son na mutu, a ce to ga fom cike. Kike ranka cike suna na kaza, unguwa ta kaza, sana'a ta kaza, yan uwa na kaza, yan uwanka mutum biyu zo su sa hannu. Ko haka ne abin duniya ya dame shi saboda ba shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba shi da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ba shi da salatin annabi, ba shi da istighfari, baya sallah. Saboda haka sai a bashi fam ya cike. Kai sacin zaka gani sai a bashi fam ya cike, shikenan sai a ce to yan uwansa su zo mutum biyu su sa hannu su ma. Shikenan gwamnati ta stampi sai a tura shi wajen pharmacist din da zai kashe shi. Ya je ya zauna sai ce to wannan da zan baka a kwalba ka sha guba ne kuma minti ɗaya za ka mutu. Farko in ka sha za ka ji jikinka ya ɗan yi ɗumi, daga nan sai ya fara girgiza, shi kenan sai ka mutu kawai. Kenan sai a bashi sai ya gaggaisa da mutane musu barka. To kai mahaukaci ne za ka yi wannan? Haba, in mun samu daga Allah ne, in mun rasa daga Allah ne. Mu dama Allah ya gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Za a jarabce mu a cikin abu biyar. To in an jarabce mu ya zami, sai Allah ya ce wa bashirus sabiri. Hakuri yake so mu. To haka mu musulmi muna da juriya. Mutum zai asara ya rasa, amma kaga bai da wata damuwa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. To kun ga nuna ƙarfi ko nuna isa ko nuna ana da shi ba shine ma'aunin cewa mutum yana kan daidai ba. Kwallace-kwallacen gari, kyawun gari,
ba shi yake nuna ana kan daidai ko ana kan gaskiya ba. Da aka yace suna kafa hujja da mutanen da aka ba su karfi a cikin fahimta da kuma aiki a cikin mulki da dukiya da kuma matsayi, sai Allah ya musu raddi kiya mun ba su dama cikin irin abin da muka ba ku dama, amma damar da muka ba su bata amfane su ba, ma'ana da karfin da ikon da mulkin da sarautar da isar duk bata yi musu amfani ba don bata nuna musu girman Allah ba. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Allah ce duba duk abin da na cika duniyar nan da shi da sama da amma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Amma da wannan ayoyin da gargadin da Allah yake turowa baya amfanin marasa imani. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila. Allah ce duk ayar da suka gani ta gargadi da jan hankali ba sa imani da ita. Wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila, duk wata hanya ta shari'a in sun ganta ba sa daukan ta daidai. Wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila, amma sun ga hanya mara kyau sai su ce wannan ita ce daidai. Saboda haka Allah ya gaya mana komai alqur'ani, ba wani abu da zai yaudare ka. Wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala al-kafirin. Sun kasance suna neman taimako akan kafirai cewa ai za a aiko mana manzo, za mu yi imani da shi, za mu haɗu da shi mu yaƙe ku, da kuma annabin ya zo suka gane shi ne kuma sai suka yarda. Yahudu kenan. Lokacin da ake faɗa da su da mutanen Makka, tun da mutanen Madina, su Yahudawa sun riga Ausu da Khazar zuwa Madina, don sun shekara saman 300 a Madina kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can karni na baya suka zo gurin, sun karanta a littafi za a aiko wani annabi zai zauna a wani gari mai yawan dabinai, sai suka riga shi zuwa gurin, suka shekara 300 a gurin. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, su Ausu da Khazraj ba su fi shekara 180 da wani abu a gurin ba. To idan fada ya hada su da su, aka yi nasara akan Yahudawa, sai su gaya ma Larabawan nan za a aiko wani annabi, za mu yi imani da shi mu samu ƙarfi mu haɗu mu yaƙe ku mu kau da ku. Su Ausu suna ta jin wannan, Khazar suna ta jin wannan Ansar. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai suka riga su zuwa suka musulunta, sai suka ce ba shi bane. Suka ce ba ku kuke gaya mana Allah zai aiko annabi a wannan yankin ba? Suka ce mu muka gaya muku. To ai ya zo. Suka ce a ba shi bane, tunda dai bai fito daga jinin Yahuda ba, to ba shi bane. Wa qawlihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kaga Allah ya ce sun gane shi, sun san shi kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu. Wato dai ka san ɗanka a cikin ƴaƴa ba za ka manta shi ba. Duk taron da ka zo na yara da kaga ɗanka za ka ce ya ka zo ga ɗana can, kamanninsa kawai da ka gani za ka gane. To yadda Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sun ganshi za su ce gashi nan. Amma da yake hasadan min inda anfusihim, hasada ce. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, ko suna mutane hasada akan abin da Allah ya ba su na falala. Sun gane gaskiya, sun san gaskiya, sun san annabi gaskiya ne, amma suka kiyarda suka kibi. الثامنة الاستدلال على بطلان الشيء بأنه لم يتبعه إلا الضعفاء. daga cikin halin jahiliya shine al-istidlalu kafa hujja ala butlan shay'i, bisa wannan abun bai da kyau, saboda bi annahu lam yattabi'u illa ad-du'afa, wai saboda ba wanda suke bin sa sai raunana. Daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, idan aka zo da addini na gaskiya sai zama da masu kuɗi da masu mulki da manyan gari ba su karɓa ba, sai talakawa da raunana sai su ce kun gani ai da gaskiya ne, ai da alhaji wani ma yana ciki, da malam wani ma yana ciki, da wani ma yana ciki, saboda haka duk ma raunana ne suke bin abin. To wannan hujja ce? Da mara rauna ba shi yake fara bin gaskiya ba, tun da shi ya sha wahala ko suke shan wahala. Saboda haka sai mutum ya ce wai za mu ce annabi sallallahu alaihi wasallam za mu musulunta, amma da sharadi Bilal, Ammar, Yasir, Khabbab bin al-Arati duka kori waɗannan,
saboda ba zai yiwu a ce da suna bayinmu suna yaranmu mu musulunta yanzu mu zo mu zauna da su a guri ɗaya ba. In kana son mu musulunta duk waɗannan raunanan ka kore su. Allah ce wala tadrudil lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kaga kore su. wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. aka ce in za ku yi musulunci ku yi da su Ammar, ku yi da su Bilal, ku yi da su Yasir, ku yi da su Khabbab bin al-Aratti wanda kuke ganin su bayi, da Zinnira wacce kuke ganin ta baiwa makauniya. In za ku yi musulunci ku yi da su, ku yi da su Sumayya. Kaga waɗannan baƙaƙe ya za a so a abin nan ɗinsu. Allah ya ce su ne nawa. Ma'aunin ba babban riga ba ce, ba fari ba ne, ba kyau ba ne, a'a ma'aunin shi ne aƙida da tauhidi. Sun yarda da Allah sun fi kowa. To kaga wani abin da ya hana shi karɓar gaskiya saboda bai ga wasu manya irinsa a ciki ba. Wani abin da ya hana shi karɓar gaskiya bai ga ire-irensa a ciki ba. Wani kuma abin da ya hana shi karɓar gaskiya sai ga cewa masu karɓar gaskiyar raunana ne, shi ko ba zai shiga cikin raunana ba. Ma nara kattaba aka illal lazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nakzunnukum kazibi. wa qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Kaji yanzu ma yi imani da kai bayan masu binka kaskantattu ne. Masu binka kaskantattu ne, ba wani fitattu bane, ba fitattun gari bane. wa qawlihi a ha'ula'i manna Allahu alaihi min bainina, yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa suka fi mu. Ka gare ni wannan aƙidar ita ce aƙidar Iblis. Taƙama da matsayi, taƙama da kujera, taƙama da karatu, taƙama da takarda, taƙama da title, da aikin banza ne in ba imani. Allah bai baka kuɗi don kawai kuɗin ba, ya baka kuɗi ne don ya ga me za ka yi da su. Allah ya baka mulki ya ga me za ka yi da shi. Allah ya baka karatu ya ga me za ka yi da shi. Allah ya baka talauci ya ga ya za ka yi da talaucin. Shi ma ya babban kyauta ce, talaucin. A ga yadda za ka yi da talaucin. Shin talaucin nan za ka bari ya halaka ka, ko ko ba ka bari talauci ya halaka ka ba? Shin arzikin nan za ka bari ya halaka ka, ko ba za ka bari arziki ya halaka ka ba? Shin za ka bari mulkin nan ya halaka ka, ko ba za ka bari mulki ya halaka ka ba? Shin za ka bar karatun nan ya halaka ka? Yau Allah ta'ala ya gaya mana alƙur'ani wanda karatu ya halaka shi. Ko? Wata alaihi na ba allazi atainahu ayatina fansalakha minha atainahu ayatina. Kaga abin da Allah ya bashi, ƙur'ani ya bashi irin na zamaninsu. Amma fansalakha, insilakh, sai ya fice ya zare daga ciki, yadda ake zare akuya daga jikin fatarta, yadda ake fiɗa, ya fede kansa ya zare daga ciki. Fa'atu ba'ahu shaytanu. Me kuka ce fa'atu ba'a shaytana, sai Allah ce fa'atu ba'ahu shaytanu. Shaytan ya zame masa mai rike masa jaka. Kana min al-ghawin. Ya halaka. Walau shi ina larafa'anahu biha. Allah ce da mun ga dama da mun daga darajarsa da wadan, walakinahu akhlada ila al-ard. Sai dai ya karkata zuwa ga ƙasa, duniya kenan, ita ce ƙasa. Wattaba hawahu. Ya biye wa san rai. Anan magana. A ƙarshe mai Allah ce fa mathaluhu kama thalil kalbi. Wannan malami duk da iliminsa, Allah ce kwatankwacin kare ne. Ban baka san kare ba, ka nemi masu farauta su gaya maka halin kare da ɗabi'ar kare da mutunci ko rashin mutuncin kare. Wanda kuma aka ba su littafi, matsalul lazina hummilit taurata thumma lam yahmiluha kama mathalil himari yahmilu asfara. Misalin wanda Allah ya ɗora musu nauyin aiki da littafin kama a taura ko ƙur'ani ko injila ko zabura suka ƙi, Allah ce kwatankwacin su kamar jaki ne da kayan littafi. To ka je ka tambayi masu kiwon jaki da masu sai da jaki da masu cin jaki, su gaya maka waye jaki. Baka san jaki ba. Wata kisa aka kawo, ina jin irin na kaifafa hankalin nan ne.
wai da damusa da jaki aka yi musu. Ke damusa kika ce ciyawa koriya ce, sai jaki ya sha shuɗiya ce. Ice tabbas shuɗiya ce. Aka yi ta ja in ja tsakanin jaki da damusa. Jaki yana koriya abin nan, damusa tana koriya ce ciyawan nan, jaki yana cewa shuɗiya ce. Sai aka tafi wajen zaki ya yi hukunci. Ana zuwa sai zaki ya ce me ya faru, suka ce ƙara muka kawo. Shi damusa ya ce ni na ce ciyawa ga ta nan kowa yana gani da idansa koriya ce, amma shi jaki ya ce shuɗiya ce. Sai zaki ya ce shuɗiya ce, jaki ya fi ka gaskiya, da aka zai aji a ɗaure ka saboda ka yi abin da bai dace ba. Sai damusa ya ce to ya yarda da hukuncin da aka yi masa, amma don Allah yana so ice ranka ya daɗe, kai ma fa ka san ciyawan nan fa koriya ce, amma shi jaki da ya ce shuɗiya ce ka bashi gaskiya. Ice to kai ban da rashin hankalinka wa yake ja da jaki. Ai na ɗaure ka ne saboda ka yi jayayya da jaki. Hamma jaki ya tsaya ce maka abu shuɗi ne, hamma ka tsaya kana musu da shi. Irin wannan ne, in ka yarda abu daidai ne ba ka jiran sai wani ya zo ya ce maka wai abin da yake hannun na naka daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu kana jira kai addininka da za ka je gaban Allah ya maka hisabi da shi sai ka jira wani a social media ya gaya maka daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu kana jira a wannan karnin wani ya zo ya ce maka addinin da kake rike da shi daidai ne ko ba daidai ba ne. Har kana jira sai wani ya zo ya gaya maka daidai kake ko ba daidai ba. Duk shekarun da kai kana musulunci sai da wani ya zo yanzu a social media shi zai nuna maka daidai kake ko ba daidai ba. A wannan zamanin akwai ma wanda ya isa mu karɓi addini a gurinsa a wannan zamanin, sai dai ka karantar da mu abin da gani a rubuce, amma sabon abu babu shi, an riga an gama komai. Yawwa ka sami yaƙini akan abin da kake. Shi sa gama tattakalan nan guda 5 kaka kura ka sabuce daga ɗaya. Na farko malamai masu tsoron Allah, masu karantar da addini, su ne matattakala farko. Matattakala ta 2 sahabbai. Matattakala ta 3 annabawa. Matattakala ta 4 mala'ikun da suka kawo, sai kuma Allah da ya aiko. In ka bi wannan hanyar shikenan. Duk malaman nan na duniya dubunnai ɗaruruwa, su Imam Malik da almajiransa duka, Imam Shafi'i da almajiransa duka, Abu Hanifa da almajiransa duka, Imam Ahmad da almajiransa duka, Auza'i da almajiransa duka, Dabari da almajiransa duka, karnin ba'a da karnin ba'a da karnin, duk su taho akan abu, sai wani zai ce maka ba daidai bane. Kuma ka aje duka waɗannan layin sai ka bi layin sa shi kadai ne akan ne. Mutum ya faɗo daga sama baka san ma waye turo shi ba, waye aiko shi, musulmi ne ma ko ba musulmi ne ma baka sani ba. Tunda yanzu misali akwai wanda yake gaya min a wannan wani dokta yake gaya min, yace mala abin mamaki, yace akwai ta jami'a wallahi zaka je ka tarar da mutum ya haddace Qur'ani izu 60, ya karance kutubus sitta da sharhohinsu, ya karanta shari'ar malikiya, shafi'iyya, hanbaliya, hanafiya, amma ba yahude ne, kuma profesa ne a Islamic studies, amma ko bai da Allah ba, kuma shi yake koyar da ɗalibai wannan fannin. Shi yake koyar da su wannan fannin. Ya ƙware, amma shi a gurinsa sana'a yake. Lokacin da 'yan bazata suka zo, akwai wanda Allah ya taimake shi, wani fasto daga baya tuba. Su 'yan bazata ɗaukansa aka yi daga Najeriya aka kai su ƙasashen Larabawa, aka sa su a makaranta. Kiristocin da suke Larabawa suka koya musu Larabci, suka koya musu Alƙur'ani na Larabci, suka koya musu Bible da Larabci, sannan suka shiga Azhar, suka yi digiri a Islamic Studies da Arabic, wasu suka yi masa, wasu ba suka yi PhD. Sai aka dawo da su, aka zo aka yi postin ɗinsu
suka kai takaddunsu aka ɗauke su a ma'aikatar ilimi aka tuttura su makarantu su koyarwa kuma Islamic studies da Arabic. So da aka sai ga an turo mutum ya sa babban riga ga gemu ga komai amma kafiri ne kuma ya zo yana koyar da Islamic studies. To abinda ake so ya yi bazata, ya maka bazata, sunan dama program ɗin bazata project. Sai ya dinga kawo musulunci amma yana kawo shubaha. In ya jeho shubaha sai ya ki warwarewa sai ce kuku warware. Sai ku kasa warwarewa, gobe sai ya jeho ɗaya, jibi ya jeho ɗaya, gata ya jeho ɗaya, citta ya jeho ɗaya, yana raunata imani. Yana raunata imani. To lokacin da za ka fice daga musulunci kai watsi da shi ma baka sani ba. To shine ba an maka bazata. To sai Allah ya taimake mu, wata ran in ya zo nan zan zo muku da shi ku ga Malam Suleiman daga Bauchi, wanda shi ya ji yayi wannan karatun na bazata. Allah ya taimake shi ya dawo musulunci, ya gaya mana irin, ya ce malam ai an mana barna sai dai kawai Allah ta'ala ya cece mu. Zai zo wata rana, zai zo majalisin nan ya muku bayani, ku ji program din bazata da irin barnar da aka yi na ɗaukan mutane a ji a ɗora su akan addini, koya musu addini amma kuma kafirai suke wa aiki a cikin musulunci. Shi yasa dole sai an yi takatsantsan. Da haka duk abin da za ka ga ya taɓa darajar malamai, duk abin da ka ga yana sukan malamai, to kai hankali da shi. Duk abin da ka ga yana sukan sahabbai, to kai hankali da shi. Duk abin da ka ji yana sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai hankali da shi. Duk abin da ka ji yana sukan annabawa, kai hankali da shi. Duk abin da ka ji ana jefa tuhuma akan akwai Allah ko ba Allah, to kai hankali da shi. Na gaya muku dama matattakala ce guda 5. Matattakala farko shine a raba mu da fiqihu. Duk a gaya mutum fiqihun nan duk ba su da amfani a watsar da su. Yanzu wani ko risala ya gani ko askari ko muktasar ko ahalari ko ashimawi caji, waɗannan tafan duk ba su da. To daga nan an fara sun ce maka wando na farko. Ai shi littafin fiqh ba wurgar da shi ake ba, da shi ake tafiya, sai abin da ya saba wa hadisi a cikinsa kawai ake cirewa. To daga nan sai aka tsallaka na biyu, sai a ce maka zafan hadisi, a cikin hadisa annabi akwai marasa kyau. Ai kamar mutane ne an kawo maka nama, ai falsafa ce, philosophy ne. An kawo maka nama, sai wani ya zo ya ce a cikin naman nan akwai tsoka ɗaya ta jaki. Na? Me yake ce maka? Kakaci. Ko da ka gano wannan tsokace ta jaki, ai ta riga ta gurɓata da wannan. To sai sahabbai, sai a jefa tuhuma kan sahabban annabi. To shi kuma sahabbai su ne masu ruwaya ƙur'ani, su ne masu ruwaya hadisi. Da an jefa tuhuma a kansu, to da ƙur'anin da hadisin duka ake suka gaba ɗaya. Don aka sunce maka wannan, aka sunce sahabbai, aka sunce kaza, to sai a koma kan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a fara jeho shubuhohi da gaya muku suna na ayyata tafai tili masu ƙarfin shubuhohi akan abubuwan gurare aka babu cikin sirar annabi sallallahu alaihi wasallama, daki gurare aka shigar, sai a fara jeho su a jeho biyu a jeho uku. Da ma riga malaman da za su wa mutane bayani an riga an kore su, shike ne kowa ya kama shi ne zaka ji an ce mutum ya ɗauko rigima ya rasa wanda zai warware masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zaka ɗauko mas'ala ka shiga gari kana neman wanda zai warware maka, babu. Inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ko lan yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa'abtu bi ghairi ilmin fa'adallu wa adallu. Daga nan sai ga ilimi ya tafi,
sai kaga an jeho shi ba an kasa warware. mutum ce maka an yi ban yadda da hadisi ba sau da akwai kaza akwai kaza akwai kaza, waɗannan kaza kaza ɗin da ya faɗa irinsu kuma zai zo ya gaya maka shi ma a cin alƙur'ani. Yanzu akwai ƙasashen da suka ce duk ayar da ta soki yahudu, duk ayar da ta soki yahudu alƙur'ani ka sa ta a manhaji, kuma an zo tafsiri a tsallake. Ƙatilu duk ƙatilu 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 ƙatilu, wasu ma suna ga suratul tauba ya kamata a cire ta daga ƙur'ani saboda ƙatilu ya yawa a cikinta. Wannan kuma zamanin ba na ƙatilu ba ne. Suka ce ƙur'ani kawai a ɗaya ɓangaren akhlaq wa innaka la'ala khuluqin azim wa ahsinu inna la yuhibbul muhsinin wa aqsitu inna la yuhibbul muqsitin. A ɗauki irin waɗannan ayoyin a sa su a manhaji, amma da ayar da ta ce la tattakhizul yahuda wan nasara awliya'a la walan tarada ankal yahudu walan nasara hatta tabi'a millatuhum qatilul mushrikeena kaffatan wa qatuluhum wa ghaluz alaihim. To duk waɗannan suka ce waɗannan ba su dace da wannan zamanin ba, suke cewa a cire su. Kaga wannan makirci ne. Wancan hujjar da aka rushe maka hadisi da shi za a rushe maka ƙur'ani. Sai a waye gari ba hadisi ba ƙur'ani ba sahabbai ba fiqihu babu kaza, kaga ba musulunci. To sai kuma a dawo kan Allah. Shekaran jiya nake ganin wata muƙabala da aka yi a India. Kisa wato dole mu tashi a karatu wallahi, da wani mulhidi da kuma wani malami. Shi mulhidin yana cewa ba Allah, shi ko malami ya ce akwai Allah. Shi ne aka haɗa su suka yi muƙabala, aka sa a manyan gidajen talabishin na India, kuma Allah ya ba malamin nasara wanda ya ce ba Allah. An ce yanzu a India ana ta shiga addinin musulunci saboda an sa ta live, kowa ya gani. In kai sacin za ka ga muƙabar. Jiya na fara kallanta da yake da yaren Indiya suka yi, amma dai ana sa subtitle a ƙasa da larabci da turanci ana rubuta a ƙasa, za ka ji abin da suke cewa. Sai da ya gama kawo dalilansa, sai fara masa da hankali. Misali, duk abin da ake magana a kansa wanda zai nuna maka akwai abu ko babu ko mai kyau ne ko mara kyau ko ya dace ko bai dace ba, shine hankali. Duk magana ce a koma, sai aka koma kan shi kansa hankalin tukunna. Daga na aka fara. Da me ka gano babu Allah, ko da me ka gano akwai Allah, ko me ka gano wanda ya dace, duk da magana ce ta koma hankali. To sai a magana akan shi kansa hankalin akwai shi ko babu shi, tunda shi yake bada amsoshin. Don aka diran masa shi aka fara tabbatar da shi ko babu shi, ko ingancinsa ko rashin ingancinsa, ko kyansa ko rashin kyansa, ko yawansa ko rashin yawansa, ko tsawonsa ko gajartarsa, ko faɗinsa ko muninsa ko kyansa, ko farinsa ko baƙinsa. Tunda yadda mutum yake haka hankalinsa yake wasu lokuta. Wani hankalinsa bai wuce kilomita ɗaya ba, wani bai wuce mita ɗaya ba, wani bai wuce taƙi ɗaya ba, wani ma hankalinsa bai fita daga kansa ba. Abin da yake hange da shi. Wani ga masu hankali za su haɗa, kowa su kakkawa maganganun da wani da kaji kasan bai da hankali. Da ake samun mahaukata a cikin masu hankali. Su ƙwararru ma suna ga cewa da wuya ka ga mutum in ba annaba wanda Allah ya aiko mutum da cikakken hankali 100%. Su a gurinsu in shiru ya yawa akwai ɗan nau'in hauka, in dariya ta yawa akwai ɗan nau'in hauka, in magana ta yawa akwai ɗan nau'in hauka, in faɗa ya yawa, su komai in yayi yawa ɗin nan bai ji daidai ba, to kuma ya ji daidai, komai ya ji daidai, in ba annaba da Allah ya aiko ba. At-tasi'atu al-iqtida'u bi fasaqatil ulama wal ubadi. Sannan daga cikin babbar illa ta zamanin jahiliya shine kafa hujja ko koyi da fasikan malamai da ko fasikan masu bauta. Wato shi da bauta da ilimi so ake su haɗe guri guda. Ya zama ilimin da kai kana aiki da shi, aikin da kake kana yi da ilimi, ilimin da kake kana aiki da ilimi, ilimi da aiki. To za a wayi gari wani ya je ya ta aiki ba ilimi, wani kuma ya ta ilimi babu aiki. To Yahudu da Nasara kenan. Abinda Allah ya sa Allah ya la'anci Yahudu ba fa dan Yahudu ba su da ilimi bane, suna da ilimi. Abinda ya sa aka la'anci Nasara ba ibada ne ba sa yi ba, ba sa yin ibada da hujja.
da an ce musu yadda sai su yadda ba hujja. An yi kaza sai su ce sun yi belief, sai su a rufe musu ido a ce musu akwai su ce sun yadda akwai. Da wannan aka halaka su. To kaga ashe kenan duk wanda yake yin ilimi baya aiki da shi kamanceceniyarsa da Yahudi ne, wanda kuma yake yin aiki ba ilimi shi kuma kamanceceniyarsa da Nasara ne. Da haka idan kana yin ibada ba hujja, kawai wani ya zo ya saro maka ibada ya baka kai ta yi ba hujja, to kafi kama da Nasara. Idan kuma ka yi karatu baka aiki da shi kafi kama da Yahudu. To shine yace to waɗannan su ne ake kafa hujja da su. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, inna kathiran, da yawa min al ahbari, daga malaman Nasara, akwai malaman Yahudawa, war ruhbani, da masu bauta a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane da barna. Wannan ka ganshi sai ka ɗauka na Allah ne kai ta bashi dukiya, wannan kuma ya taimaka karatun son zuciya, ya halatta maka haram, ya haramta maka halal. Waya sudduna an sabilillah, suna kange mutane ga barin tafarkin Allah. Wallazina yakunizuna adh-dhahaba wal fiddata, wanda suka taskace zinare da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ci da wannan a tafarkin Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara za su dandana kudarsu. Wa bi qawli la taghlu fi dinikum ghayra al-haq, kada ku yi guluwi a cikin addini. Guluwi a cikin addini, guluwi a cikin haƙƙin Allah da guluwi a cikin haƙƙin annabi da kuma guluwi a cikin shari'a, duka ana samu. Guluwi a cikin haƙƙin Allah, in yace kayi ka ƙara, in yace kayi ka rage. Yanzu wanda ya salla azhar raka'a 8 yayi guluwi, in ya raka'a 5 yayi guluwi. Nawa aka ce ayi? 4. In kuma yayi 3 yayi jafa'i, in yayi 4 yayi guluwi. Tare da ƙarin raka'a a cikin raka'a da me a cikin raka'a. Akwai karatun Qur'ani, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai ruku'u, akwai sujjada, amma kuma ka ƙara shi kayi laifi. Ashe wata ran laifi yakan zo wa mutum na yin ibada sai ta zama laifi, saboda kayi ibadar ba a lokacin da aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba yadda aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba a gurin da aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba yadda aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba adadin da aka sa ka ba, sai zama laifi. Ko wanda ya azhar 4 yayi daidai, wanda ya 3 yayi jafa'i, wanda ya 5 yayi guluwi. Aka ce alwala ɗaya ko bibi ko 3 sai kake alwala 7 kowace gaba sai ka wanke so 7, kai shaƙa hanci so 7, kai face so, ka kurkura baki so 7, ka wanke fuska so 7, kai shafa kai so 7, sai a ce kayi guluwi, ka wuce haddin da aka saka. Ana yin dawafi 7 ayi raka'a, ayi dawafi 7 ayi wattakhizu maqam Ibrahim musalla, sai ka zo kake dawafi 21, kafin ka tsaya sai kai 21, sai ka tsaya, sai kai 21, sai ka tsaya. Ko aka ce aje ai sa'ayi 7, sai kai sa'ayi 17. Ko aka ce aje fushe dan tsakuwa 7, sai ka taho da tsakuwa 500. Duk ka jefa wa shedan, ka ce ba 7 bata ishe shi ba. Ko aka ce a jefa abin da bai kai girman, kai ya wuce girman gujiya, kai ya wuce girman gyada bayan an bare ta, sai ka je ka ɗauko gungume man dutse, ka ce ba shedan an jefe shi da wani ba zai ji zafi ba, sai ka je ka ɗauko gungume man dutse, wanda ga har takalmi yake sawa. Wai shi tunda an ce za a jefi shedan, sai ɗauka shedanin ne yake zuwa zauna a gurin ake jifansa. To shi shedan ya halaka man ɗa yana shaye-shaye, to sai ga cewa an yi jefe shi da wannan tsakuwar shi bai more ba, sai ga mutum ya sa takalmi yana ta duba alaika la'anatullah, alaika yana ta duka, wasu yana ga yana morewa yana dukan shedan. Kaga guluwi kenan a cikin ibada, a cikin bautar Allah. Guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da shi Allah, kamar da manzon Allah Allah, kayi guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah. Ko ka ɗauko wani mutum ka dawo da shi matsayin manzon Allah, kayi guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah, kayi wa annabi jafa'i. Idan ka ɗau wani malami ka ba shi matsayi irin na manzon Allah,
to kayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama jafa'i. Idan ka ɗauki manzo Allah ka mai da shi Allah, to kayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama guluwi. Da haka duk abin da yake na Allah ne kadai, to ba mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da na manzo Allah ne ko ba a ba wani na ƙasa da shi, ko da annabawa ne. Annabawa sun yi tarayya da manzo Allah a cikin annabta, sun yi tarayya da shi a cikin manzanci, amma kuma duk ya fi su. To ko a cikin annabawa in ka ce ga wani kamar manzon Allah, ka yi laifi. Balle a cikin wasu mutane gama gari, wanda ake kira shehinai ko waliyai ko malamai ko waye, ba za ka ɗauko wani daga cikinsu don kana son sa ka ɗauki haƙƙin manzon Allah ka bashi ba. Ko abin da ake wa manzon Allah kai masa, don an sha ruwan alwalan manzon Allah ka ce shi ma a sha ruwan alwalansa, ko don an wato ɗauki gashin manzon Allah ka ce shi ma a ɗau gashinsa, ko an wanke rigar manzon Allah an sha shi ma ka ce a wanke rigarsa a sha. Ko manzo Allah ya yi kaki sahabbai sun tare sun shafe jikinsu, ka ce shi ma in yi kaki a shafa a jiki. To wannan jafa'i kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ka ɗauki abin da ake wa Allah na bauta kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bautar da ake wa Allah to kayi guluwi. Isa ce inna ma ana abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ni manzon Allah ne. Kada a bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada kuma a ɗauko wani mutum a sa shi a matsayin manzon Allah, kuma kada a sa manzon Allah a matsayin Allah. Wannan shine addinin la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ba abu bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu fa manzon Allah ne. Kaga an raba kenan. Kalmar shahada la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To sai ka ce la ilaha illa, sai ka sa suna annabi. Kai me kenan? Kai guluwi. To wannan guluwin shi ya halaka mutane da yawa, da jafa'i da guluwi. Kowanne yana da hatsari. In kuma ka ragewa manzon Allah matsayinsa, ka yi jafa'i, shi ma yana da hatsari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne wanda ko magana kake da shi, ko gaskiya kake faɗa, to dole murya ka tai ƙasa da tasa. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi. Wata kabila ta zo daga cikin wato Banu Tamim. Akwai wani a cikinsu a ƙara'u bin Habis. Sai sayyidina Abubakar ya ce wannan shi za a gabatar, sai Umar ya ce wannan za a gabatar, sai Abubakar ya ce sayyidina Umar, ya kullum ne magana sai ka ja da ni. Manzo Allah yana zaune suke wannan tattaunawar, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kai ku kiyaye kanku, kar ku daga murya sama da muryar manzo Allah. Sai mai riwayan ya ce kiris ya rage wanda suka fi kowa daraja cin al'ummar nan su halaka, Abubakar da Umar, da wannan aya ta ja kunnansu. Wannan aya ta sauka ne tana jan kunne ga manyan sahabban manzo Allah, Abubakar da Umar. Ka duba Bukhari da Muslim. To idan Abubakar da Umar masu daraja a cikin sahabbai, wanda ba masu daraja a sahabbai kamar su, Allah zai ja kunnansu cewa kar su kuskura su daga murya akan muryar manzo Allah. To wa kake jin zai wa annabi rashin ladabi a ce ya gama da duniya lafiya? Ba zai yi ba. Hai kuma ko wani sahabi shi kuma yana da gwarjin murya, sai ya daina zuwa majalisa. Sai aka same shi a gida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ina wani ne? Aka ce ya rasulullah ya daina zuwa karatu. Aka bi shi gida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka duba ko ba shi da lafiya. Aka tura wani sahabi ya same shi. Je ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce zo same ka ji. Sabitu bin Qais bin Shammas. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo same ka ji, kwana biyu bai ganka a makaranta ba. Ce ka san ni murya ta haka nake hatu irin, yana da sautin voice dinsa yana da gwarji. Ce to wallahi ni dai dan wuta ne, domin ni ne nake magana take sama da ta manzon Allah, don haka ba zan ƙara zuwa makaranta ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce masa shi dan aljanna ne. Yana na cin sahihu Muslim. wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaga farkon ayar sababin saukarta akan sayyidina Abubakar ne da sayyidina Umar. Ƙarshen ayar kuma sababin saukarta akan Sabit bin Qais bin Shammas akan sa ta sauka. To waɗannan fa su ne suka fi kowa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah yana ja musu kunne kar su daga muryarsu, ba kar su daga ra'ayinsu ko su daga ƙungiyarsu ko su daga ɗariƙarsu ba, a'a murya. Dan kuna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce daga saukar wannan aya idan sayyidina Umar yana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana sai ya dinga tawa me kace ne Umar,
ya rasulallah ya rasulallah, wato ainihin kamar na gani yace kaɗan ɗaga murya ina so in je ce ya rasu, sai an ce masa wai me Umar yake cewa ne, yana ƙasa da muryarsa, ƙasa da muryarsa, har sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi wai Umar me yake, ni ba na jin me kake cewa Umar, abin hankali yake, a hankali yake, yana yin ƙasa da muryarsa, har sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi wai me Umar yake cewa, saboda la tarfa'u aswatakum wala tajharu lahu, la tarfa'u wala tajharu, kakku duka biyun, kakku daga muryarku, kak kuma ku daga ku kwarza muryarku ta wuce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka guluwi da jafa'i hatsari ne, guluwi ka kai shi matsayin Allah, jafa'i ka sako da shi kuma daga darajar da Allah ya bashi, ka kowane yana da hatsari. Shi yasa ya ce la tagalu fi dinikum ghairal haqq, kada ku yi guluwi a cikin addinin ku ba gaskiya ba, wala tattabi'u ahwa qaumin, kada ku biye wa sarran wasu mutane, qad dallu min qablu, sun bata kafin, wa adallu kaseeran, sun batar da mutane da yawa kuma, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bace ga tafarki madidici. Al'ashiratu al-istidlalu ala butnal ad-dini bi qillati afhami ahlihi wa adam hifzihim. Sannan suna kafa hujja wato a zamanin jahiliya ala butlan ad-dini, cewa wannan addinin ba mai kyau bane. Me hujjarsu? In an zo musu da addini ko annabawa sun zo da addini, sai su kafa hujja cewa wannan addinin ba na gaskiya bane, ba mai kyau bane, amma da me bi qillati afham ahli, wai saboda mabiyan addinin ba su da zurfin tunani. Mabiya addinin ba wasu kamar dai irin na baya ne, ba wasu sanannu bane. Wanda ya kamata a ce da na goma nan da na takwas din nan malam ya yi damjin su guri guda, ya haɗe su a matsayin guda, domin kusan abu ɗaya ne. Tuhuman mutum cewa ba sananne bane, ba fitacce bane, da kuma tuhumarsa cewa ra'ayinsa ba mai kwari ba ne, kusan layinsu ɗaya. Ta amma ya bambanta su ne don da ya nuna mana cewa wani komai ƙanƙanta abu ya kamata a fito da shi. Wa adam hibzihim, kuma da rashin haddasu, kawai ke cewa wa ma nara kattaba aka illal ladhina hum aradhiluna, kaga sai ware wannan daban, bajiyar ra'ayi ma sai ware shi daban. Aradhiluna kaskantattunmu, badiyar ra'ayi, waɗanda ba su da ƙwaƙwalwa, ba intelligent ba ne, ba fitattu ba ne, ba wasu mashahurai ba ne, ba su da ra'ayi, nan da nan da an kawo musu abu sai su karɓa ba tare da sun yi dogon lissafi da dogon tunani ba. Kasu akwai suka ce wai su abin da ake so farko, wai ka fara zama akan shakka, sai kai ta yaƙi da shakkar haka samu yaƙini, ya fi ka samu yaƙini kuma shakka ta zo maka daga baya. Wato duk abin da ya zo maka, kun sa akwai karatu na imani, akwai karatu na tuhuma. Yanzu idan musulmi ya ɗauki ƙur'ani, dama kafin ya ɗauko ƙur'ani, na farko ya yarda magana Allah ne, na biya yarda dukkan labarin da ke cin alƙur'ani gaskiya ne, duka hukuncin alƙur'ani adalci ne, da haka yana karanta abin da iya yarda da shi ne. To su kuma maƙiya musulunci suna ɗauko ƙur'ani akan bari su tuhuma, me za su gani a cikin ƙur'anin nan wanda za su ce wannan abin ya za a ce Allah ya faɗi wannan, ko wannan daidai ne ko ba daidai ba ne. Da haka su suna farawa da shakka, shi yasa za ka ga ake ta rigima da su kafin su gane, wani sai ga Allah ya sa ya gane, wani kuma ka ga bai gane ba. To nan da goma a kansa za mu tsaya, shine al-istidlalu ala butlanid dini, kafa hujja a bisa cewa wannan addinin ɓatacce ne, bi qillati, saboda ƙarancin a fahami ahalihi, fahimta ahalinsa, wa adam hibzihin, da kuma rashin haddasu, ka qaulihim, kama faɗarsu badiyar ra'ayi. Kaga malam sai ware badiyar ra'ayi daban, tare da cewa a siyaki ɗaya suka zo, wa ma nara kattaba aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi, wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum adibin. Allah ya samu dace.